Labarin wata yarinya ce mai tallan gyaɗa wanda wasu mugaye suka kama ta suka binne ta a wani sabon gida da ake ginawa, shine duk dare sai an ji fatalwarta tana talla. Karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Kar a manta a dinga danna mana like da subscribe. Na gode sosai. Lubabatu tana tsakar gidansu tana ɓare gyaɗa wadda za ta soya ta siyar gobe. Kasancewar ba ta da wata sana'a da ta wuce harkar gyaɗa, shi ya sa ma takan waro gyaɗa daga cikin damin da suka kawo sai ta ɓare wasu daga cikinsu, sannan kuma sai ta ware wasu wanda za ta dafa ta siyar anjima. Takan yi hakan ne tun da sassafe a tsakar gidansu yayin da 'yan gidansu suke kallonta suna wurgawa. Yarinya ce da bata wuce shekara 13 ba, kuma amma ita take rike da wannan gidan, kasancewar ita take sarrafa wannan gyaɗa tana siyarwa tana kawo kuɗin ana amfana a danginsu. Sai ta fito waje wurin Malam Sale ta sayi itace wanda za ta je ta yi amfani da shi wurin sarrafa wannan gyaɗa. Ta kuma yi Malam Sale bayani cewa ya ba ta itace wanda yake busasshe sosai. To shine Malam Sale ya ba ta wannan itace, sai ta rungumo wannan itace tana kuma Allah Allah ta je gida ta yi amfani da wannan itacen ta hura wuta ta ɗora gyaɗa. Saboda haka sai ta kama hanya zuwa gida. Da Luba ta isa gida sai ta kunna wannan itace ta ɗora tukunya a saman wannan murhu, sannan ta zuba ruwa sai ta kawo gyaɗarta ta zuba a cikin wannan tukunya mai wannan ruwa. Tana ƙoƙarin dafa wannan gyaɗa domin ta samu anjima ta fita da ita. Tana ta nishaɗi, abu ne wanda ta saba yi yau da kullum, sai ya kasance ma ya zame mata jiki. Saboda haka gyaɗar nan tana cikin wannan ruwa tana tafasa, yayin da take zuwa tana dubawa ko wannan gyaɗa ta dahu. Da ta dahu sai ta tsame ta baza ta domin ta huce. A siye gyaɗa, a siye gyaɗa. Luba kenan tana tafiya a kan titi tana tallar gyaɗa tana bin kwanoni yayin da take nishaɗi, domin abu ne da ta saba yi yau da kullum. Idonta cike yake da ƙwazo sannan kuma da ƙoƙari. Burinta ta sama iyayenta abin da su ci. Ke mai gyaɗa, nawa nawa gyaɗa? Kwastoman Luba kenan na farko ya tare ta, can wani ma ya ƙara tare ta, ba a jima ba wani dattijo ya ƙara tare ta. Kusan dai mutanen da Luba take haɗuwa da su sun haɗa da dattijai, 'yan mata, da yara, da samari, da ma kuma wasu masu sai da gyaɗa. Wani lokaci sukan haɗu sai su ringa tattaunawa a kan hanya idan sun haɗu, musamman ma idan ta san wannan mai sai da gyaɗa, sai su ta tattaunawa da kuma irin taimaka min da canjin nan da sauransu, suna jerawa lokaci suna tafiya. To haka dai Luba ta kasance tana sai da gyaɗa, sannan ta koma gida washe gari ta kuma dafa wata, sannan ta kuma fitowa da wannan gyaɗan, ko kuma wata rana ta ɗauko soyayyar gyaɗa. Haka dai take rayuwa. Alhaji, in dai ka yi abin da na gaya maka to za ka samu nasara sosai da sosai. To wai kana nufin in dai ne wannan abubuwan da ka ce duk dai zan samu nasara a siyasa ta da kuma kasuwanci na? Kana nufin zan zama gagara gasa kenan? Kwarai kuwa sosai ma kuwa Alhaji. Ai kamar da na gaya maka, in dai za ka samu yarinya 'yar ƙarama wanda bata san hawa ba bata san sauka ba, a binne ta da ranta, to lallai za ka zamanto kai ne babba a kowace harka. Za ka zamanto ka gagara sosai. To shi kenan, dama akwai wasu gidaje da nake ginawa a can baya, saboda haka zan sa a samo min yarinya sai in samu in binne ta a wuraren nan. To shi kenan, sai Alhajin nan ya tashi daga wurin wannan boka ya tafi yassa. Ranar da abin ya faru rana ce ta Asabar. Ba zan manta ba, lokacin Lubabatu tana kwance a ɗakinta da sassafe. Iska mai daɗi ta safiya tana busowa daga waje zuwa cikin windo zuwa jikin Lubabatu. Sai Lubabatu ta farka. Lokacin da Lubabatu ta farka daga bacci, ba ta yi wata wata ba sai ta sauko daga kan gadonta na gargajiya ta fito tsakar gida ta samu ruwa tana wanke fuskarta tana kurkure bakinta. Duka abubuwa ne wanda ta saba yi na yau da kullum har sun zame mata jiki. Saboda haka da ta gama wanke fuskarta da kurkure bakinta, sai ta je wurin mamarta ta gaida ita. Sai mamarta ta ce, Luba kin tashi kenan? To sanninki, to maza ki je ki zauna, zan kawo miki abin kari sai ki samu ki karya kafin ki je ki fara harkarki ta gyaɗa.
sai Luba ta ce to ta samu wuri ta zauna. Lomomi kawai Luba take na abin da aka kawo mata ta karya da shi. Fanke ne da waina da kunu, abin da take mugun so da safe. Gaskiya da daɗi, haka take tunani lokacin da take ci. To bayan ta gama karin kumallonta ne sai ta tashi ta je ta fara ware gyaɗa wanda za ta samu yau ma ta dafa. Yau ma dai dafaffiyar gyaɗa ce take so ta siyar ba soyayya ba. Domin jiya Juma'a soyayya ta siyar marau-marau da tubus-tubus. To haka dai Lubabatu ta gama shishiryawa bayan ta sauke gyaɗarta ta yi wankanta ta ɗauko farantinta ta zuba wannan gyaɗa ta gama duk abin da za ta yi sannan sai ta yi harama tana ƙoƙarin fitowa domin ta zo ta siyar da abin da za ta siyar na wannan gyaɗa sannan ta koma da kuɗin su amfana gaba ɗaya da shi. A siye gyaɗa, a siye gyaɗa. Tun Lubabatu tana tallata a cikin unguwa tana ta a siye gyaɗa, mutane suna tare ta suna siya a cikin unguwa har tana tafiya ta kai kan titi tana ta tallata ana ta tare ta ana siya a kan titin nan tana jin daɗi. Domin yau gaba ɗaya burinta shine ta siyar da gyaɗan nan gaba ɗaya ba ta son ta rage ko da ƙwalli ɗaya na gyaɗa. Babu komai a idonta sai himma da ƙwazo da ƙoƙari. Domin ko da ƙafarta ta gaji zuciyarta ba ta gaji ba. To shi ya sa ma take iya tafiya mai nisa ba tare da nuna gajiyawa ba. Yau hanyar da ta dosa mai nisa ce can hanya ce ta kasuwa sannan kuma in aka miƙe akwai wata unguwa ta masu kuɗi sai ta ce bari ta je nan ko da ta yi dare za ta hawa abin hawa ta dawo. Lubabatu ta gaji da zuwa unguwannin da ta saba zuwa saboda haka so take ma ta gwada wasu sababbin wurare domin ya iya zama za a yi ciniki na gyaɗa sosai a wuraren. Saboda haka ne ma ya sa ta biyo ta wannan unguwa mai mugun kyau. Unguwa ce wadda aka ware ta na musamman ta masu kuɗi. Tana tafiya tana ta tallar gyaɗarta tana ta tafiya tana tallar gyaɗarta kuma ta ɗan samu masu siya gaskiya a wannan unguwa. Kusan ma dai ba sa samun masu tallar gyaɗa sosai a wurin saboda haka da ta zo ta samu masu siya sosai. To tana cikin tallan ne sai ta biyo ta wani wuri wanda kamar fili ne haka da kango ana sabon gini a wurin. Tana ta tafiya to can sai ta ji wani mutum ya kira ta, ke mai gyaɗa kawo gyaɗan nan in siya. Shi mutum yana tsaye ta wurin wannan fili da kango. Lubabatu jikinta ya bata wani iri amma dai sai ta kai wa wannan mutumi wannan gyaɗa. Tana zuwa sai ta sauke gyaɗa. Ya ce mai gyaɗa nawa ne wannan gyaɗan? Sai Lubabatu ta gaya masa nawa ne ake sai da gyaɗa. Saboda haka sai ya ce to ki zuba min gyaɗan mana. Babu kowa a wannan wurin daga ita sai shi domin wuri ne da ake sabon gini ba kowa ne ke zuwa irin wannan wuraren ba. Saboda haka babu mutane a wannan wurin. Sai ta ga wannan mutumin yana ɗan matsowa kusa da ita. Sai ta ce a ranta wannan mutumin me yasa yake matsowa kusa da ni ne? Yana ɗan matsowa ta fara jin tsoro tana ɗan koma baya kaɗan. Tana koma baya. Can sai ta ga ya danno sosai. Yana dannowa sai ta juya za ta ruga da gudu. Zuciyar Lubabatu tana bugawa didib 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 tana gudu da wannan faranti nata na gyaɗa wannan mutumin ya biyo ta. Suna ta kewaye a wannan wurin tana ta ihu. A taimaka min wayyo a taimaka min. Luba tana ta ihu wannan mutumin ya biyo ta da gudu. Can sai wannan mutumin ya kewayo ita kuma Luba bata kula ba bata san ma ya kewayo ba. Sai ta gan shi a gabanta kawai kamar sikaro. Sai wannan mutumin ya kama Luba ya shaƙa mata wani abu a hankici nasa sai Luba ta faɗi a wannan wurin ta fita daga cikin hayyacinta. Bayan an yi haka sai wannan mutumin ya sa hannu ya ɗauko wayarsa ya kirawo wani. Da ya kira wani sai wani ya ce ga shi nan zuwa. Ba jima ba sai wannan boka na wannan alhaji ya zo wannan wurin. Yana zuwa wannan wurin sai ce kai na ji daɗi sosai. Wannan ita ce irin yarinyar da muke so. Yarinyar da bata san hawa ba bata san sauka ba. Irinsu muke so. Don haka wannan za ta yi. Ita za mu turbuɗe.
To a haka dai wannan boka da wannan mutumi suka kama wannan yarinya suka sa ta a wani rami da aka yi na foundation na wani gini. Saboda haka sai suka ɗora ta a cikin wannan, sannan kuma ya saka wani filo wanda yake cike da layu ya ɗora kanta a kan wannan filo. Sannan ya miƙar da ita, sannan sai suka ɗauko wasu tukwane haka da wasu kayayyakin tsafi-tsafi suka saka a cikin wannan ya yi abubuwan da zai yi. Sannan can ba a jima ba ya yi wasu maganganu haka kamar yana kiran wasu aljanu. Duk fa yarinyar tana da rai a lokacin, amma dai bata san abin da ke faruwa ba domin ba ta hayyacinta. Can da suka tabbatar sun daidaita komai sai suka kirawo wasu masu aikin gini. Su ma masu aikin ginin suna zuwa sai suka turbuɗe wannan yarinya, sannan sai suka ɗora bulo suka fara gini a kan wannan yarinya. Ba za ka taɓa gane cewa an binne wata da ranta ba a wurin. Bayan wasu awanni masu tsawo sai iyayen Liba hankalinsu ya tashi, aka je ana ta neman Liba ba a gano inda Liba take ba. Kwata-kwata Liba ba ta dawo gida ba a wannan lokacin. Iyayen Liba hankalinsu ya tashi suka yi ta cigiya, aka je gidan rediyo, aka je ana ta tambayoyi, ana ta wannan abubuwan, amma ba abin da aka yi nasara. Iyayen Liba suka yi kuka, suka yi kuka, suka gaji. 'Yan uwan Liba hankalinsu ya tashi su ma suka yi kuka, suka yi kuka har suka gaji. Har daga ƙarshe dai iyayen Liba da 'yan uwanta suka haƙura, suka je aka samo malamai suka yi mata sallah ta gawa na irin wanda ake tunanin ya riga ya mutu a nesa ɗin nan kuma ba a sani ba. Ma'ana salatul ghaib kenan. Suna ji a ransu cewa wannan yarinya lallai tabbas sace ta aka yi kuma ta mutu. Saboda haka ne ma sai suka haƙura da ita suka bar wa Allah komai. Kwanaki suka dawo satuttuka, satuttuka suka dawo watanni, har aka kai shekara 1.5. Lokacin wannan wuri ya zama unguwa sosai, an gama gaba ɗaya gidaje a wannan wuri. Wurin ya yi kyau sosai, gidaje ne danƙara-danƙara da aka maka a wannan wurin. Wasu ma suka zo suka yi gine-gine a wannan wurin, sai wannan wuri ya zamanto wani ƙaton wuri mai kyau da gidaje. Sannan wannan gida ma wanda aka binne wannan yarinya shi ma an gama sa, an kammala sa. Gida ne ƙerarre wanda yake cikin wani estate, domin shi wannan alhajin ya yi kamar estate ne haka domin ya ringa ba wa ma'aikata da kuma 'yan kasuwa da kuma ma gama garin mutane haya, domin ya ringa samu yana amfana yana samun kuɗi da shi. Sannan ya kasance ɗan siyasa da kuma ɗan kasuwa. Ba a jima ba sai wani mutumi da shi da matarsa suka kama hayar wannan gida dai wanda aka turbuɗe Lubabatu a ciki. Suna jin daɗi cewa sun samu makeken gida. Su ba su san abin da yake faruwa ba, babu wanda ya sani daga wannan boka sai wannan alhaji. Su kaɗai suka san abin da yake faruwa. Saboda haka sai suka ci gaba da jin daɗinsu. A haka dai suka rayu a cikin wannan gida tsawon wasu 'yan kwanaki. To sai wata rana suna bacci da daddare, misalin ƙarfe 1:30 na dare, sai fatalwar Lubabatu ta bayyana a wajen wannan gida tsakar daren nan, tana ɗauke da faranti na gyaɗa. Idanta gaba ɗaya babu alamar rayuwa a ciki. Sai ta fara ɗaga murya tana tallar gyaɗa. A siye gyaɗa, a siye gyaɗa, a siye gyaɗa, a siye gyaɗa. Zarau, Zarau, tashi, tashi. Sai matar shi ta tashi. Tana tashi sai ce, kina ji abin da yake faruwa? Menene? Baki ji ba? Ya shiru ki ji. A siye gyaɗa, a siye gyaɗa, a siye gyaɗa, a siye gyaɗa. Suna ta jin tsoro, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarfe nawa? Duba min kiga ƙarfe nawa. Sai matar ta duba ta gani kuma take tallar gyaɗa ƙarfe 2 saura. Kai, wannan anya lafiya kuwa? Sai dai suna ta jin tsoro, da kuma yarinyar nan tana ta tallar gyaɗa, tana ta tallar gyaɗa daga can waje suna jiyo ta. A haka dai suka yi ta jin tsoro, suka kasa bacci har sai da asuba ta kusa suka daina jin muryar.
Washe gari wannan mutumin da shi da matarsa hankalinsu ya tashi, sai wannan mutumi ya je maƙota yana tambaya ko da Allah jiya da dare sun jiyo muryar wata yarinya tsakar dare tana tallar gyaɗa. Kowa ya tambaya sai ce a'a bai ji wannan murya ba. Ikon Allah yana ta mamaki ashe daga shi sai matarsa ne kawai suka jiyo wannan murya. Abin ya ba su mamaki sai suka ji ma tamkar a mafarki. To a haka dai har dare ya ƙara yi suka kwanta za su ƙara bacci sai wannan yarinya ta ƙara dawowa tana tallar wannan gyaɗa sannan suka ƙara tsorata. Haka dai abin ya ta kasancewa har tsawon wasu kwanaki. Duk lokacin da suka tambaya sai mutane su ce kwata-kwata ba su ji ba, ba abin da suka ji. Sannan ikon Allah kuma idan suka ɗauko wayarsu suna rikodin ɗin gaba ɗaya muryar sai gaba ɗaya wannan murya ta ƙi shiga cikin wayar. Saboda haka sai zamanto dole sai dai su biyu ne kawai suke ji a zahiri. To haka dai wa'innan mutane suka tattara ina su suka bar wannan gida domin sun ta complain cewa suna jin wannan murya ta wannan yarinya amma babu wanda yake ji sai su. Saboda haka sai suka tattara ina su suka bar wannan gida. To ba a jima ba dai sai wasu suka kama wannan gida. Su ma dai suna kwance sai suka fara jiyo murya ta wannan yarinya ita ma tana a siye gyaɗa. A siye gyaɗa tsakar dare amma wannan karin jin ta suke ma a cikin gidan sosai ba ma a wajen gidan ba. A cikin gidan suke jin muryar. In suna kwance sai suna jiyo muryar sai muryar ta tada su daga bacci su ta tsorata sannan sai suna jin murya a kusa da su kamar dai a wajen ɗaki haka. Su ma dai suka tsorata suka kasa zama a cikin wannan gidan suka bar wannan gida. Can bayan wasu 'yan kwanaki kuma aka kuma kawo wasu. Su ma dai suka zo suka yi ta fama da wannan yarinya suna ta jin muryar wannan yarinya. To amma dai sanin kanmu ne cewa wannan yarinya ai ta mutu. To amma wannan fatalwa ce ta wannan yarinya wadda take zuwa tana ta yin talla cikin wannan dare. To su ma dai haka suka haƙura suka gaji suka bar wannan gida. Sai da wannan gida ya ɗauki wani lokaci mai tsawo ba wanda yake so ya kama wannan gida. Domin mutane sun fara jin ƙishin cewa ana jin muryoyi a cikin wannan gida. To amma ba a san muryar waye ba. Babu wanda yake ji sai wanda yake cikin wannan gida. To saboda haka sai wannan gida ba a kama shi ba. Ga gida iya gida amma kuma ba wanda yake so ya kama. Can bayan wani lokaci dai sai wani mutumi ya zo ya ce shi yana so ya kama wannan gidan. Mutane suka ce kai kaka kama wannan gidan fa akwai matsala. Sai ce eh shi dai ya ji zai kama wannan gidan. To can da ya kama wannan gidan sai ya shiga da shi da matarsa. To shi ya kasance mutum ne mai yawan addu'o'i saboda haka baya tsoron duk wayannan abubuwan da yake faruwa. Saboda haka sai ya shiga cikin wannan gida. Da ya shiga cikin wannan gida bayan wasu 'yan kwanaki sai ya fara jin wannan murya da ita a siye gyaɗa da a siye gyaɗa. To can dai sai ya fito da ya jiyo wannan murya a cikin wani dare. Da ya fito sai ya fara dosai inda yake jin wannan murya. Da ya zo sai ya ga cewa ga wata dai can a cikin duhu tana talla. Kamar wata yarinya ce haka tana ɗauke da faranti da gyaɗa a kan wannan farantin. To amma sai ya ga cewa baya ganin fuskarta sosai sai da ya matsa kusa. Yana matsa kusa sai ya ga cewa eh ga ta nan yarinya ce dai. Sai ya tambaye ta ya ce ke me yasa kike talla tsakar dare? Yana addu'o'i haka a ransa yana addu'o'i a ransa. Sai wannan yarinya ta ce ai ni dama na kasance ina talla ne da rana amma nake tallata. Kawai sai wasu mutane suka kama ni suka binne ni da raina a wuri kaza. Ta gaya masa ta nuna masa daidai wajen sannan ta gaya masa asalin wannan mai gidan shine ya sa aka kashe ta. Sai wannan mutumi ya ce to da wata hujja za mu kama wannan mutumi da kike magana a kai? Sai ta ce ai a lokacin da abin ya faru akwai wani yaro a wannan kango yana da waya. To shine da ya ga abin da ke faruwa sai ya ɗauki bidiyo a daidai wannan lokaci amma yaron yana jin tsoro babu wanda ya gaya wa. Sannan bidiyon har yanzu yana nan a cikin wayarsa. In dai da za ka je wuri kaza da kaza za ka samu wannan yaron ku tattauna zai baka wannan bidiyon. Sannan muddin aka bi ma wannan yarinya haƙƙinta to ni zan daina fatalwa ina fitowa da siffar wannan yarinya. Domin ka sani cewa kowane ɗan adam yana da aljaninsa. To ni ce aljanar wannan yarinyar. To shi yasa nake yin fatalwa ina fitowa ina shelantawa don a samu a bi ma wannan yarinya haƙƙinta. Sai wannan fatalwa ta yi wa wannan mutumi
bayani a wannan lokaci ya fahimta sannan ya ce zai je ya bi ma yarinyar nan haƙƙinta. Washe gari wannan mutumin ya shirya ya je daidai inda ta ce za a samu wannan saurayi, ya je ya samu wannan saurayi a wannan wurin sannan ya je ya gaya masa cewa gashi nan ya zo ne zai biyo wannan yarinya haƙƙinta wanda ka ɗauki bidiyo ɗinta. Sai wannan saurayi hankalinsa ya tashi, a taƙaice dai sai wannan mutumi ya tabbatar masa da cewa shi yanzu ma barista ne ma, saboda haka zai taimaka sannan shi wannan yaro ba abin da zai faru da shi. To kuma haka ne dai, ashe wannan mutumi babban barista ne, saboda haka sai wannan yaro ya ba shi wannan evidence ɗin na wannan bidiyo na abin da ya faru. To saboda haka sai wannan barista ya je shigar da ƙara sannan ya zo ya maka wannan mutumi da wannan boka da wayannan mutane a kotu. Sannan kuma kotu ta yi amfani da wannan dama wurin ganin ta biya wa wannan yarinya haƙƙinta. Sai ya zamanto wannan alhaji ya ƙasƙanta ya wulaƙanta, shi ma an kashe shi da wannan bokan da wannan mutumin wanda suka aikata wannan Lubabatu abin da ya faru. Tuntuni kuma dama labari ya kai ga kunnen iyayen Lubabatu, saboda haka sai suka zo suka yi taiwa wannan barista godiya sannan suka gode wa Allah da ya gano abin da ya faru da yarsu sannan kuma da aka bi ma yarsu haƙƙinta. To masu kallo da sauraronmu a daidai wannan lokaci labarin nan ya zo ƙarshe. Don Allah in dai ka ji daɗin wannan labari ina so ka ɗauki ɗan lokacin kaɗan ka danna min like sannan ka danna min subscribe sannan in ma da hali ka yi comment ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari. Sannan ka kumanta za mu ringa kawo muku labarai masu daɗi a cikin wannan channel ɗin. Na gode sosai saboda aka kasance da wannan channel ɗin daga ni naku Mus'ab Bashir Nuhu.